أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. na yi bayani lokacin juma'a cewa darasin ba zai kammala ba zai cika ba sai mun dawo bayan mun dauka daga khalifancin Usman. Maka yi maganar khalifancin Usman kuma ba zai yi ba sai an yi maganar mutuwan Umar, wato kashe Umar da aka yi da yadda shi aka nada Usman din da kuma abubuwan da ya biyo bayan nada shi. To nan ne idan muka banci abubuwan da ya faru, idan mun je can muna bayani akan abin da ya shafi su Fir'a, su Yazidu, su Al-Hassan wal Hussein da ko Muawiya, to lokacin mutum zai daɗa fahimtar abubuwan da suka auku. sai yasa na ga kamata mu yi ribas, mu dawo baya, mu fara tun daga kashe Umar. Daga nan mun kashe Umar, muka shiga maganar kashe Umar, sai mu dauka daga farkon hawan khalifancin Uthman. Ta yaya ma ya hau shugabanci ne bayan an kashe shi Umar radiyallahu anhu. An gane wannan? Da farko dai Umar, kamar yadda aka sani, ba da mu kawo tarihinsa ba, za mu yi maganar kashe shi ne. Kamar yadda aka sani, Umar shine khalifa na biyu bayan manzon Allah. Bayan manzon Allah ya rasu, Abubakar ya hau, ya yi shekara 2 da 'yan watanni, Allah ya masa cikawa ya rasu, sannan aka zaɓi Umar a matsayin khalifa na biyu. Ta Umar ba murya na ka? To ai daga wurin ka ne, ni dai gashi a daidai na saka. Umar ya ƙare khalifancinsa cikin gwagwarmaya da futuhatul kharijiyya, buɗe-buɗen garuruwa, da shigo da su ƙarshen musulunci, shigo da su cikin da'ira ta musulunci ƙasashen kafirai irin su Iraki, irin su Rum, wato Palestine, Sham lokacin tana ƙarƙashin mu ne. Duk waɗannan wuraren a zamaninsa da aiko da manzanni wurare da yawa, suna yaƙi, suna jihadi, suna lakana musulunci waɗanda suka tarar da su. A takaici a shekara ta 23 bayan ya je aikin haji da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dawo. To yana dawa a tsakanin Makka da Madina, ya baro Makka kaɗan ya fara addu'an da yake yana cewa girma ya kama shi, tsufa ya zo masa, ya yi rauni. To yana fatan Allah in zai karbi ransa, ya karbi ransa a matsayin wanda ya shahada, amma kuma a garin Madina inda ya hijira, darul hijira, inda manzon Allah ya rasu. Kun ga abin da ya roƙa kenan, in za a karbi rayuwarsa, a karbe shi a matsayin wanda ya shahada, amma ina a garin Madina. To alhamdulillah, Allah ya cika masa burinsa kuma an karbi addu'ansa. Bayan ya dawo daga aikin haji, hijira tana da shekara 23, ranar Laraba 4 ya rage ga watan Zulhijja na wannan shekara. Ta shekara nawa? 23. Wani mutum da ake ce masa Abalu Ulu al-Majusi, yaron Mujira bin Shu'ba, wanda ya ɗauko shi ya zo yana aiki a Madina. Kafinta ne, makeri ne, mai fenti ne, yana abubuwa da yawa. Ya taɓa kukan cewa mai gidansa Mugira baya bashi abin da ya cancanta a bashi, ga kuma haraji ya masa yawa. ya taba tara Umar cewa a rage masa haraji,
Umar ya tambaye shi sana'a me kake, ya faɗa sana'o'i wajen hudu shi kada yake. Wanda ce ai sana'a guda hudu ka cancanci ma ƙara maka haraji, ai harajin ya maka kaɗan. To daga wannan ya kulli da Umar yake jin haushin Umar, dama kafiri ne. Shi ke ranar Laraba hudu ya rage ga watan Zulhijja ya fita. Umar ya fito sallan asubahi, ya zo da makamin sai shiga cikin sahu, ya yi wa Umar sara uku, ɗaya a ciki ɗaya a kirji ɗaya wajen wuyansa. Umar ya faɗi. Umar da ya faɗi sahabbai suka yi kansa, ya keta cikin sahu, duk wanda ya samu yana kan mai uwa biyu ya sara, sai da ya sari mutum ɗaya mutum 13, mutum 6 daga cikinsu suka yi shahada suka mutu. Umar aka mai da shi gefe cikin jini, ya yi sallah raka ɗaya saura raka ɗaya sallah asubahi. Aka ce Umar sallah fa Umar ga halin da kake ciki, sai ce in yi sallah babu rabo ga musulmin da bai yi sallah ba. Dan haka ya wakilta Abdulrahman bin Auf cewa ya karasa sallah din. Haka a cikin jini shi ya karasa sallarsa, a gefe aka ɗauke shi a kai shi gida, ya suma ya sake ya suma ya suma ya sake ya suma ya farfado. Bayan ya farfado ya dan dawo cikin hankali sai ce waye mun wannan aiki, waye mun wannan aiki, waye soke ni, waye sare ni? Aka ce masa arnan bawan nan na Mugira shi uba da ake ce masa Abu Lu'lu al-Majusi shi maka. Sai ce na ga dama Mugira irin waɗannan kafirai a daida shigo mana su garin musulunci, mutane ne masu kin musulunci da musulmai, masu kin musulunci da musulmai. Sai ce to shi kenan yanzu a bashi a tsare shi, in Allah sa ya rayu sai ya masa hukunci, ya masa hukunci irin hukunci na shari'a musulunci. Aka ce masa ai bayan kai ma ya tsira mutane 6 sun mutu, ya kashe mutum kusan 6 wadda ana ganin ba za su rayu ba. Umar aka ba shi madara sai fito ta cikin sai zube, raga ba zai rayu ba. A wancan lokacin ba operation, ko wurin yaki aka sare mutum, aka yi mutum rauni, in aka ba shi ruwa ko madara aka ga ya fito ta hanjin cikinsa, to magana ta kare, sai dai a jira ranar mutuwarsa kawai. Amma in yanzu ne kaga da yi mutum operation a dinke ya ci gaba da rayuwa, amma su babu, wanda an sauki mutum a hanjin ciki magana ta riga ta kare. Shikenan Umar bayan kwana 3, kafin kwana 3 din nan ka duba mutanen nan da kokari. Umar ya san zai mutu, amma duk da haka sai dinga yin tsari wa musulunci da musulmai, wai kar ya tafi bar baya da kura. Sai ce to shi kenan yanzu zai samu mutane 6 waɗanda su zaɓi mutum ɗaya cikinsu. Alhamdulillah da ya tashi zaɓa sai ya zaɓi dukkansu wadda manzon Allah ya mutu yana yardaddu a gare shi, kuma ya musu albishir da aljanna. Ya ce ku zaɓa a cikinku. Dawa ya zaɓa, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai Talha bin Ubaidillah, akwai Zubair bin Awwam, akwai Usman bin Affan, akwai Ali bin Abi Talib. Su nawa kenan? Su 6. Akwai ɗan uwansa ta wajen uwa wadda ake ce masa Sa'id bin Zaid bin Amr, wannan na cikin waɗanda aka musu albishir da aljanna. Ya zo shi sai ce amma ba zai sa sunansa ba, kada ya amfani da alaƙar jininsa da Umar ya yi tasiri a ci a zaɓe shi, ce haka shi ba zai saka shi ba. Har ma ya gaya wa masu shura ɗaya ce zai zo wurinku, amma kar ku saurare shi. Ku 6 nan zan zaɓi mutum 50 waɗanda su ne su kuma da su kula da ku, in kun isar da abu, in kun nemi wani shawara da ku koma zuwa gare su cikin sahabbai. Bayan ya gama wannan duka, Allah da iko sai faɗi ya rasu. To bayan ya rasu
sau da mutane shida suka taru a gidan Qais bin Amr. Wasu suka ce sun taru ne a treasury baitul mal, wasu suka ce sun taru ne a gidan Abdurrahman bin Auf. An yi ta kawo ruwayoyi dai, a takaice dai sun je sun zauna, a lokacin da suka yi zama na farko sai ga wasu cikin sabon mutane biyu sun zo wurinsu. Akwai Amrun bin As wanda ya taɓa gwamna a Masar sai je shi, akwai Mugira bin Shu'ba shi ma sai je gidan da suke. sai Zubair bin Awwam ya ɗauki dutse sai jefe su, yace su bar gurin ba a neman su, ce suna so ne a ce ai sun halarci wurin da ake shura su samu abin faɗa, da ka ba a bukatar su. sai da bi tsakuwa ya watsa musu ya kore su, suka zauna su shida. Waɗannan mutane shida kowa yana da haƙƙin ya zama khalifa. Abdurrahman bin Auf yana da haƙƙi, Zubair bin Awwam yana da haƙƙi, Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin su, shi ma yana da haƙƙi, Ali bin Abi Talib yana da haƙƙi, Usman bin Affan yana da haƙƙi. To lokacin da aka je akwai Talha lokacin farkon zaman baya nan, sai gashi ya shigo. Da ya shigo sai ce to shi yanzu yana ganin a mai da wannan al'amari zuwa ga mutane uku kawai. Dama su shida ne, biyu kenan, wannan mutum biyu su je su gana, wannan biyu mutum za su gana. Cikin biyu din nan kowa ya zaɓi ɗan uwansa, kaga da kuma mutum ne kenan uku, kowa ya zaɓi ɗan uwansa. Abdurrahman bin Auf yana tare da wa? Usman bin Affan. Talha yana tare da wa? Yana tare da Aliyu. Sa'ad bin Abi Waqqas yana tare da wa? Zubair bin Awwam. Da suka je suka kowa tattauna dan uwansa, ɗaya janye ma ɗaya, sai dan to 'yan takara sun zama uku. Sai dan to an bar ma Abdurrahman bin Aufi, an bar ma Ali bin Abi Talib, an bar Usman bin Affan, so ku suka rage, saura kowa ya janye ma abokinsa. Bayan sun zama su kudin nan, Abdurrahman bin Auf sai ce to shi zai janye haƙƙinsa shi kansa, domin yana ganin waɗannan mutane biyu sun fi cancanta. Kowa ya san matsayin Usman bin Affan, sarki ne na manzon Allah, 'ya'yansa biyu ya aura, shi ne ya ba da dukiyarsa gabaki ɗaya da musulunci. Har ma magana da ya ji daɗin ba da dukiyarsa yake cewa ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. A daga ce dai insha Allah da mu zo zuwa gaba da mu faɗi falalolinsa wajen lokacin da muke magana a fada'ilus sahaba, da mu faɗi falalansa. Ali bin Abi Talib kowa ya san matsayinsa, jinin manzon Allah ne, yana aure da diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ake ce mata menene? Fatima. Shine uban Hassan da Hussein. An san matsayinsa a musulunci, an san falalansa. So kenan Abdurrahman bin Auf yace waɗannan ko biyu kun fi ni cancanta, amma dan gana da kowa ya mun alkawari cikin ku. Zai gana da Ali bin Abi Talib suke banta, ya dauki alkawari. Zai gana da wa Usman bin Affan, ya masa alkawari. Da farko sai je fara gana da Ali bin Abi Talib, sai koma gefe, sai ce masa ina hada ka da Allah, shin idan wannan abu ya zo hannunka
za ka kula da haƙƙin Allah da haƙƙin al'umma kuma za ka yi adalci? abin da ya masa ɗaya kenan. sa'an nan na biyu, idan aka zaɓi wani ba kai ba, aka zaɓi ɗan uwanka wanda na janye na bar muku, za ka yi masa mubaya'a? za ka ji za ka bi? za ka ji za ka bi? alimuna zai ce ya yarda, ya ɗauki alkawari, ya ce to shi kenan. sai kira Usman bin Affan, suka koma gefe, sai sake maimaita masa irin abin da ya maimaita ma Ali bin Abi Talib, yace ka yarda nauyin haƙƙin Allah a kanka, haƙƙin musulunci a kanka, haƙƙin al'umma a kanka, za ka yi adalci, kuma in aka zaɓi abokin takaranka wa kenan Ali, za ka ji za ka bi? yace zan ji zan bi. yace to shikenan, je ka. daga nan sai ya dinga yawo ba bacci, yana tambayar manya-manyan sahabbai a Madina don ya ji ra'ayinsu. sai ya bijira musu da mutane guda biyu, ya bijirar da Ali bin Abi Talib, ya bijirar da Usman bin Affan. me za ku ce game da zaben ɗaya daga cikinsu? ya bi dukkan manyan sahabbai, kai har matan sahabbai sai da ya jira su, kai mutanen ƙauye ma da suke shigowa sai da ya tambaye su, me za ku ce game da wani in ya zama khalifa, da shi da wani wafi cancanta? shi da kansa ya ce a gwargwadon data da ya tara, mutane sun fi raja'a da birninsu da ƙauyensu da matansu da mazansu sadakan Usman bin Affan. amma bai gaya ko ɗaya daga cikinsu bai gaya mu kowa ba. bayan ya gama wannan sai je na ta sallah, yana addu'a, yana roƙon Allah cewa Allah ya zaɓa ma al'umma mafi alheri daga cikin waɗannan mutane biyu. bayan ya gama addu'a sai ya tashi wani yaron sai ce ka je ka kira mu waɗannan mutane biyu cikin dare. ya ce ka kira mu Ali bin Abi Talib, ka ce yana kiransa a gidana, sannan ka je ka kira mun Usman bin Affan a gidana. sai yaron sai ce masa wa zan fara kira a cikinsu, gidan wa zan fara zuwa? sai ya ce wadda ka ga dama, duk wadda ranka ya baka gaje ka kira, ni ban ce ka je ka fara kiran wani ba. to da ya tashi sai fara zuwa gidan Ali bin Abi Talib, yace Abdurrahman bin Auf yana son ganin ka. sai Ali bin Abi Talib ya tambaye shi, yace masa ka zo da wani ne kira na ko kai kadai? yace ni kadai turo ni. shin da ya turo ka wurin wa yace ka fara zuwa? sai ce bai ce fara zuwa ruko, yace wadda raina ya riya min nazo. bai ce in je wurin kowa ba, in fara zuwa wurin kowa, a duk wadda na ga dama in fara zuwa. to gidanka yana mafi kusa, shine na zo wurinka, yana kiranka. shi ke da mun da yace mu tafi. da suka zo tafiya yace to mu gidan Usman. Ali bin Abi Talib ya tsaya a nesa, aka yi sallama da Usman, yace je same shi, yace Abdurrahman bin Auf ne yace yana son ganin ka. sai Usman ya masa exactly irin wannan tambaya da sai masa ya turo ka tare da wani ne ko kadai? ce ne kadai. shin wuri na yace ka fara zuwa ko ruwa? yace a'a, ya ce mu wadda rai na ya ga dama in fara zuwa wurinsa, amma na je wurin Ali bin Abi Talib, gashi ma kofar gida za mu tafi. yace to bismillah. suka fito suka tarar da shi yana sallah, yana da katin fajr dan da subahi ne. bayan ya gama sallah ya daga hannu ya addu'a, suka shiga. bayan sun shiga sai ce musu to na nemi ra'ayin sahabbai kusan gaba ɗayansu, duk wadda wani sahabi wadda ake jinsa yake da falala, na nemi ra'ayinsa, na ji ra'ayinsa game da ku, kai har mutanen ƙauye masu shigowa gari cikin kwana ukun nan. yace ban samu wacce ba, ina neman ra'ayi game da ku. sai ce to kamar yadda da nake banta da ku, yanzu zan sake ke banta da kowa ne tsaye daga cikin ku. sai fara da Ali bin Abi Talib, suka koma gefe suka shiga daki. yace masa Ali bin Abi Talib,
ka san falalanka na san falalanka a musulunci, jama'a ma su san falalanka. To shi in muka ɗauki wannan alkawari, wannan amana ta shugabanci muka baka, za ka tafi akan kitabullah da sunnan manzon Allah da yadda Abubakar da Umar suka tafi da shugabanci? Sai Ali ya ce a'a, zan yi iya kokari na in kwatanta, zan yi iya kokari na in kwatanta. Ban ce dan bi, ban ɗauki nauyin zan bi Qur'ani da hadisi 100% ba, ban yi ɗauki alƙawarin kuma zan tafi da mulki na yadda Abubakar da Umar a bisa sunnan su tafiyar ba, amma sa'astahidu ijtihadan, zan yi iya kokari na kokari. Sai ce masa to idan aka zaɓi ɗan uwanka Usman, za ka ji za ka bi dan kan wannan al'umma ta haɗe? Ce ce ta yake nan je ka. Sai je kira wa Usman, sai ce masa Usman, ka san matsayinka al'umma, ni ma na san matsayinka. Shin za ka ɗauki alkawarin za ka tafi da mulkinka a bisa littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma za ka tafi da mulkinka kai yadda Abubakar da Umar ala sirati Abubakar wa Umar, kan hanyar da suka tafi da ka tafiyar? Sai ce na'am, kaulan wahida. Sai ce sai ce to shikenan je ka aiki ba bai kare ba. Ku duba hanyoyin da ya bi tun da farko, ku duba hanyoyin da yake bi tun daga janyewarsa, tun daga ganawa ko ɗaya, daga bin sahabbai, daga bin mutanen ƙauye, daga bin har mata, duk fadan dai menene adalci ya sauke nauyin da yake kansa. Shikenan sai tafi masallaci, ana dab da sallan azhar, sai ce aya nasu ne wa mutanen nan Madina kowa ya samu dama ya zo masallaci. Masallaci ya cika tam, ba wurin sa tsinki. Shi kansa Usman ma yana can baya, kusa Usman yana da kunya, ya gagara furmutsi ya zo, yana can baya. Ali bin Abi Talib yana ciki, dukkan sahabbai aka cika masallaci. Da aka cika masallaci ya miƙe, ya yi addu'a, amma addu'an da yake yi ba a ji, amma dai an daga ya daga hannu sama yana kallon saman masallaci. Ruwa kenan Abdurrahman bin Auf yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta addu'a. Bayan ya gama addu'a sai ya hudu wa mutane, ya haɗa su da Allah wajen da ji da bi da duk wanda Allah ya bashi shugabanci, kowane ne, ko da bawa ne. Ya kuma nuna musu matsayin duniya a bar banza ce, duk abin da ka samu za ka tafi ka bashi, za ka koma wurin Allah kuma tambaye ka abin da ka aiwatar. Bayan ya yi hudu ba hankalin mutane jikinsu ya yi sanyi, sai ya kira Ali ibn Abi Talib, ya kira shi ya zaunar da shi a ƙasan mimbari. Ya kira Usman bin Affan ya zaunar da shi a ƙasan mimbari. Ya gaya wa sahabbai, ya gaya duk wanda suke tare a wurin matsayin kowa, wani maimaita musu ya ba dangantakan Ali ibn Abi Talib da manzon Allah, da falalansa a musulunci, da jihadin da yi. Ya faɗi falalan Usman a musulunci, da jihadin da yi, da gwagwarmayin da yi, da komai. Bayan ya gama wannan sai ya ce to akwai bukatar idan koma ga shi littafi ɗin, amma dai a gurguje abin da ya faru a wannan lokaci ɗin. Bayan Usman bin Affan ya zo jikin mimbari, Ali bin Abi Talib ya zo jikin mimbari, sai ya sake maimaita abin da ya gaya abin da suke da Ali bin Abi Talib lokacin da suke keɓance, jama'a kowa ya ji. Ya sake maimaita musu abin da suke Usman
bin Affan abin da suke a keɓance ya sake maimaita wa jama'a kowa ya ji. sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah nauyin da aka ɗora mini na sauke shi yanzu yana wuyan Usman bin Affan. mutanen masallaci gaba ɗaya suka yi kabbara, amma da har zuwa wajen Usman bai san shi bane, har zuwa wajen Ali bin Abi Talib duk abin da ake bai san ba shi bane, sai a daidai wani lokacin kuma cikin jama'a gaban kowa da kowa Ali bin Abi Talib nan take tashi mubaya'a yace zai ji zai fi kuma zai ba da shawara in an nema. shikenan sahabbai suka zo ana kusan Usman kamar yadda aka danne shi a masallacin saboda yawan menene mubaya'a. abu da ya gagara ma gidansa aka mai da shi, ya yi kokarin ya yi hudu ba a wurin abu ya gagara, hawaye yana zuba masa. wasu suka ce ya yi hudu ba takaice cewa suka cewa ma da ya fara yin hudu ba ma faduwa ya gagara yi, sai da ya koma gida bayan ya nisu. to da lokacin da Umar kafin ya rasu bayan ya nada su, ya nada wanda zai je na yin sallah a masallaci tunda shi ba zai samu fitowa ba. ya nada Suhaib Ar-Rumi wannan bature mutumin Rom shi ya nada ya rika yin sallah a madadinsa. sai zama lokacin da Umar ya cika, Ali bin Abi Talib ya zo zai masa sallah, ga Usman bin Affan ya zo dai masa sallah, kowa ya zo ya tsaya, sai Abdurrahman bin Auf ya ce a'a dukan ku babu wanda ya cancanta ya masa sallah. wanda ya cancanta ya masa sallah shine yanzu Suhaibu Rumi, shine tunda Umar ya nada, sai in lokacin da tukuna wani ku ya zama khalifa shine yake da haƙƙi, kowa sai koma baya. da haka wanda ya yi Umar sallah wane kenan? Suhaibu Rumi. to a daidai wannan kafin mu ci gaba, wani darussa da mu koya a wannan? na farko mu fara daga Suhaibu Rumi na sallan da yawa kenan ya nuna in akwai liman ratibi, idan wani yaro cikin al'umma in bai yi wasiyar wanda zai masa sallah ba, wa yake da ya masa sallah? liman. an ji wannan? sai dai in liman ya sauke nauyi akan sai ya nada wani ce kai wane masa sallah, to wannan haƙƙin sai sarayar. amma in ba haka ba limamin gari ne. an gane wannan? haka ne sai sa da Ali bin Abi Talib ya zo zai Umar sallah, ga Usman ya zo, Abdurrahman bin Auf ya ce a dukkan ku ba wanda yake da haƙƙin yin sallah, ga limamin gari wanda Umar ya nada ya ce rika yin sallah har zuwa a zaɓi khalifa shugaba. to ka duba Umar fa yana cikin jini, yana fuskantar lahira, amma bai manta da zaben wadda zai yi al'umma sallah ba don dai kar a samu rikici. kuma zaben san da ya yi kaga shi ya kashe yanzu wutan abin da zai taso wajen wa zai masa sallah in ya mutu. kun ga darasi ko ga darasi ba? sannan mu koma baya, Umar da ya zaɓi mutane shidan nan, akwai ɗan uwansa na wajen uwa, wa kenan? Sa'id bin Zaid, wanda na ci wanda mutane 10 da aka musu albishir da aljanna, amma Umar ya ce sam ba zai saka cikin mutane shidan nan ba, saboda ɗan uwansa ne na jini, kare ai amfani da wannan dama a zaɓe shi. kai sai dai ma musu mutane shidan da sai ya ce muku ɗana Abdullahi dai zo wurin ku ta hanyar ko ne muku nasiya ko ne muku abin kar ma ku saurare shi. kaji adalci. dan sa Abdullahi bin Umar bin Khattab yace dai zo wurin ku da ce wanda ya muku nasiya ko dai ba ku shawara, kar ma ku saurare shi, ku kore shi kawai. kun ga adalcin su? to ya kamata mu ma mu kwatanta adalci, kar da mu in wani abu ya samu na al'umma kar ka nuna son ɗanka na jikin ka ko wani naka, in ga ka sai Allah ya jarabe ka. akwai wani darasi da kuka sake ganowa a ciki? na'am. awa ba kabilanci, ba nuna son menene? son kai. na'am. biyayya ga shugabanni. yawa biyayya ga shugabanni. jayyid. wani tsakan sai da Umar duk da ya san zai mutu, amma Allah ya masa abin nan, ya gane dan sa zai je wajen. yawa wannan wata karama ne Allah ya karrama Umar, ya gano cewa ɗansa zai je, kuma ya je ɗin kuma suka kore shi.
suka ce babanka ya ce kar mu barka ka sa baki anan ka je abunka, mu ya wakkala wannan nauyi. saboda haka nan wannan yana nuna darasi ne gare mu. Na'am, akwai wani da ya na'am zaben shugabanni masu hankali suna bin wasu. Yawwa, kun ga waɗannan mutane shida nan kowanne sai da manzo Allah ya masa albishi da aljanna. Kai wata rana ma manzo Allah yana zaune yace wa yake so ya ga wanda zai mutuwan shahada dan aljanna gashi yana tafiya da kafarsa, sabai suka ce muna so, sai ce gashi nan Zubair bin Awwam. Za mu zo tarihin kashe shi, za mu zo tarihin kashe shi, ka sha mamaki yadda aka kashe shi. don lokacin ya je a cikin wanda suke yakan Ali bin Abi Talib ne, sai karanta masa hadisin manzon Allah game da abin da manzon Allah ya faɗa, kawai sai ya sa takwabin sa sai tafi. Ya je wani rafi yana zaune yana kokarin dawowa Madina, wani mugu ya je su soke shi da wuƙar kashe shi. Za ku ji duk yadda aka yi mazo tarihin yana da tsayi. Na'am, ci gaba. Adalci wajen ce shugabannin shura tsakanin muhajirin da al'ansar. Yawwa, kaga an yi adalci, an sa muhajirun, an sa wane ne ansar, da kuma menene ahlul baiti, an samu balance. kuma a lokacin wani babban darasi da zamu koya, a duk masallacin da aka yi wannan anasu ba mutum ɗaya da ya tashi ce don me ga jinin manzon Allah Ali bin Abi Talib ba a zaɓe shi aka zaɓi Usman, ba mutum ɗaya da aka wata kawo wannan ruwaya ɗin, ba mutum ɗaya. to ina waɗanda suke ce duk wanda ya shugabanci in ba da cin ahlul baiti ba barawo ne, dan fashi ne, ya yi kwace, mulkin ba nasa bane, dama bai cancanta ba. an yi duk sabon manzo Allah su yadda da zalunci, su yadda da fashi, ayo Ali bin Abi Talib fashi, duk su ja baki su shiru, dukkan su ba wanda zai fito opposite ya ce ba mu yadda ba. an yi wa Ali bin Abi Talib fashi, jinin manzon Allah mai aure da diyar manzon Allah wanda aka mishi albishir da aljanna, wanda ya fara musulunta cikin yara, ga falolin sanan birjik, ba mutum ɗaya da ta yi kenan duk sabon su zama azzalumai. sun san manzo Allah kuma yayi ba wace manzo Allah yayi wasiya wa Ali bin Abi Talib, duk wannan wasiya ta kuya wa sahabbai su ja baki su yi dim su yi shiru, su ga wasiyin manzon Allah ga wanda ya masa wasiya ce in na mutu ya zama shugaba, duk sahabbai su zama maha'inta, duk su zama maha'inta su yi shiru, ba wanda zai oppose ya ce mu ba mu yadda ba, don ne ba za a aiwatar da wasiyan manzon Allah ba. Kai ai ko ba manzon Allah ba, ko ni kai na yanzu in nayi wasiya ku kun san da ita, in na mutu aka zo za a yi wani abu sabanin wasiya na, in ba ku wani bai fito ya kalubalance da suka saba wasiya na ba, ya ci amana na, ya ci amanan Allah, ya ci amanan addinin Allah, ya ci amanan addinin Allah. kuma shi kansa Umar wani babban darasi, in ya san akwai manzala yayi wa Ali bin Abi Talib wasiya cewa shine automatically zai zama shugaba bayan sa, anya Umar zai zabi mutum shi je su yi shawara zaba a cikin su, har su shi kansa Ali bin Abi Talib ya kasa magana ce masa kai Umar ka san wasiyar manzon Allah da ya game da ni, har ka ce kuma abin da aji ai shawara a zaɓi wani, duk Ali bin Abi Talib ya shiru, har kinsa a danne masa, su sauran sahabbai din duk a musa shi da jira, duk su ja bakin su shiru su ce Umar an ya ka san manzon Allah yayi wa Ali bin Abi Talib wasiya, ya za ka zo ka dada mun shiru akan abin da babu shawara kansa, Allah da manzon sun yanke shawara, wani shawara da ni duk a kasa mai wannan magana, duk su zama azzalumai mutane shi nan, har kima Ali bin Abi Talib ya zalunci kansa, ya ha'inci al'umma, duk ya shiru. dan shi akwai adalci mana, don Allah ku yi adalci, don Allah in shi akwai adalci ma kanku. ku tuna za ku mutu ba Allah zai tambaye ku, addini yahu ba ra'ayi bane, ba faɗin son ra'ayi bane, ba ganin dama bane, ba ra'ayi bane, ba son zuciya bane. duk sahabbai su yi shiru, duk su yi shiru, a ƙi wasiyar manzon Allah, a turbude ta a ƙasa, a danne ta, har a ce a ji a shawara zaɓi waɗansu mutane, har wannan na janye ma wannan na janye ma wannan, a gana da wannan a gana da har a zo cikin masallacin Madina, duk ai a gaban su sun san dole, duk da mata da maza da yara, kowa ya ja baki a wannan zalunci, in har ya tabbata zalunci, duk a ja baki ai shiru, duk a ja baki ai shiru. Hassan yana nan, Husaini yana nan, duk su masu ja baki su shiru, Ja'far yana nan, Akil yana nan, Abbas yana nan, duk ahlul bait din kowa yana da rai, duk ya ja baki ya shiru a danne musu wannan haƙƙi tsakani da Allah, su ja baki su shiru, hankali zai kama wannan,
Allah ka shirye mu shirin addini, Allah ka raba mu da bin son zuciyar mu ko son zuciyar wasu mutane, Allah ka sa mu zama adalai ga kanmu ga wasu, don mun imanin za mu haɗu da kai, da ka tambaye mu akan abin da muka faɗa, akan abin da muka aikata, da kan shaidar da muka bayar. Kaje mu shahadata lillah. Malam kaman kana da magana ne kai cikin wannan tarihin da na faɗa yanzu. Bayan an ci Abdulrahman bin Auf ya ce ya yi sauka ya ce ya ɗauke nauyin da aka ɗora masa nauyi ga baki ɗaya ya koma kan Usman bin Affan. Halima da shi fara masa mubaya. Ta yi magana muke bara ya za a nemi da bai fara masa mubaya kan zalunci, shine maganan kenan. Shine maganan kenan. Ya dai mu baya akan zalunci, ya san haƙƙinsa ne, haƙƙin gidansu ne. Ya shuru kuma ya mubaya. Za mu zo a shugabanni da aka yi a 'yan baya waɗanda dukkansu yawanci ba a halin baiti ba ne. Idan 'yan shiya suka zo sai su ce ai waɗannan wani sun yi taƙiyya ne, sun yi shiru ne don a zauna lafiya, yasa ba su yi magana ba, sun yadda an danne musu haƙƙi. To yanzu ku yanzu dangana wannan zuwa ga shugabannin ku, zuwa ga ahlul baiti, kuna jin ba ta'al bane, ba suka bane, shiru kan gaskiya. Ka san wannan shugaba ne na ƙarya, zalunci ya hau yake yi, ka ja baki kai shiru wai don a zauna lafiya? Wai sun san a wurin Allah ba shugaba bane, a wajen manzon Allah ba shugaba bane, a wajen al'umma ma ba shugaba bane, amma shi shugaban wannan zamanin ya ja ya yi shiru ne don a zauna lafiya. Haba mu yi wa kan ma'adaci, mu yi ne su adalci mana. Mutanen da sukan faɗi gaskiya ko da a yanke kansu, sabon manzo Allah da ahlul baiti ba wala ya khafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi akan gaskiya, ba sa tsoron zargin mai zargi. Ali bin Abi Talib ko da kashe shi da gama gaskiya, ko da kashe shi, haka sauran ahlul baiti ko da kashe za su da gama gaskiya, saboda suna tsoron Allah, ba su tsoron wani mutum akan Allah. Amma duk waɗannan suna kallon su shiru, a danne musu haƙƙin su, a tafi shekara da shekaru. Tayyib na in suka ce shugaban sun yi taƙiyya ne, ita ce tafi. That's right. Kun ji da abin da masu gini ke bara? Yace idan shugabancin sun yi taƙiyya so ga shi ne zaman lafiya suka yi shiru, wai ne yasa to su suke magana yanzu? Su ne ba su zaman lafiya ne? Su ma su yi shiru. Su ma su yi taƙiyya su rufe bakin su sai an je wurin Allah. Dan kan al'umma ya haɗu, dan kan al'umma ta haɗu su ma. Sai bakin su ma su yi shiru, su koyi da yamma. Allah saka, Allah yarda. To yanzu Usman bin Affan ya zama khalifa. To kafin Umar ya rasu ya yi wasiya, ya ce duk wadda ka samu yake mun aiki ko gwamna ne, in ba laifinsa ya bayyana karara ba, kar ka cire shi sai bayan shekara guda. Me hikima, amma ku bari sai mun ci gaba da mu zama tambaye ku, me hikima da ya sa Umar ya haka? Da mu zo me yasa? Lokacin Umar ya mutu ya bar gwamnoni su da yawa suna nan, su ne ma'aikata. Usman ya dinga tafiya da su, dinga tafiya sai bayan shekara guda cikin tayi ya dinga cire su. Ya cire Mughira bin Shu'ba, ya cire Sa'ad bin Abi Waqqas, ya cire Amr ibn al-As, ya dinga cire su da replacement ɗinsu da wasu, yana nada wasu yana kaiwa. To cikin wanda yake kai wannan sai ka fara blaming ɗinsa cewa fa yana fifita ɗan ƙabilarsa haulan da ya fito, kamar irin su Walid bin Utuba, kamar irin su Sa'ad, sai ka fara zarginsa da wannan. To wajen a tsaya wajen kyauta ba, ko san duk sabon da suka tafi kowanne kan yi kyauta ma mata marasa maza, gwamare da marayu da ahlul baiti. Kamar ahlul baiti kama kowace rana suna da dirhami 2 na karyawa, sai a yi sai a tota ɗinsu a shekara a basu. Dukiyar da aka samu ganima wajen yaƙi da aka cire zakka, lokacin akwai kuɗi, an yi buɗe-buɗe, akwai zinari akwai gwal, lokacin a cike take. Amma zamanin Abubakar babu kuɗi,
babu kuɗi, domin ba buɗe manya-manyan dauloli da ake samo kuɗi ba. Amma zamanin Umar an yi buɗe har Rum an dawo da kuɗi ga sunan a baitul mali aka dinga raba mu al'umma. To Usman yana hawa sai da ya ƙara dirhami 100 ma kowane sojan musulunci ƙarin albashinsa. Ahlul baiti ya ninka musu. To wajen ninka wannan da ya yi sai aka bada cewa ai yana ninkawa ne saboda ɗan uwansa na jini, ba kowa da kowa ba. Kuma mukamai da yake nadawa yana fifita ɓangarensa. A sakamakon haka sai aka samu waɗansu suka fara sukansa, aka fara soka ƙiyayya wa mutane a zukatan mutane na ƙin wane ne Usman bin Affan. A lokacin shi ya shagala da tura wurare, ana ta yaƙe-yaƙe, ana ta futuhat, ana kwankarin ɗin ƙasashe har Azerbaijan su Armenia sai da musulunci ya je aka ɗebo gulagulan su auren, aka yi alkawari da su ma suka saba, ya sake turawa a yaƙe su, aka kuma ci su da yaƙi, suka koma kan wancan alkawarin cin kowane shekara za su rika ba da dinari 100,000 wa daular musulunci. Haka ya dinga yana wannan aiki, ya naɗa wannan kwamanda, in wannan ya yi ba daidai ba ya cire ya sa wannan, haka ya dinga yi. To lokacin da ya hau mulki Usman, hukuncin da ya fara yi shine waɗanda suka haɗa baki wajen kashe Umar. Shi kan babban arnan majus ɗin Abadu Ulu al-Majusi, shi kan ma kashe kansa yi. Lokacin da Umar ya farfado ya ce kai godiya ta tabbata ma Allah da wadda ya mu wannan aiki ba musulmi ne ba, mai ce la ilaha illallah, banda ya tafi wata sanadiyya na. Ka duba Umar fa, ka duba yake godiya ma Allah, yace alhamdulillah wanda ya kashe ni ba musulmi bane, wanda ya sanadiyar mutuwa na ba musulmi bane, balle da shi da la ilaha illallah su tafi wata saboda sanadiyya na. Yace ya gode ma Allah. Sai ka wannan kashe kansa. To amma akwai mutane guda biyu da ka samu su suka gashi, suka koya masa dabarar da zai yi ya kashe Umar. Usman yasa du'a kashe su, du'an kashe su. So daga nan Usman ya ci gaba da tafi da mulkinsa har lokacin da nan ina son takaita, har lokacin da aka je aka zugo mutanen Iraki gidan fitina. Dama manzo Allah ya tashi sai nuna karni shaitan, gidan fitina. Manzo Allah annabin Allah ne. Kun san duk kungiyoyin duniya wanda suka shahara du'a Iraki suka bayyana, ba ɗaya ta bayyana a Madina. Duk kungiyoyin duniya wanda suke dangane zuwa ga musulunci du'a Iraki suka bayyana. Kun san sufanci dukkansa a Iraki bayyana. Khawarij a Iraki suka bayyana lokacin da ake yaƙi a ina tsakanin Ali ibn Abi Talib da Muawiya, anan suka bayyana. Bataniya nan suka bayyana, Mu'tazila nan suka bayyana, Murji'a nan suka bayyana Iraki, Shi'a nan. Duk wata kungiya an ka samu tushenta alhamdulillah ba ɗaya da ta bayyana a Madina, a Iraki ce. Manzo Allah ya gaskiya, kuma dama bayyanan kungiyoyi shine bayyanan fitina. Kenan ya nuna musulunci an rabu, an rarraba, kowa kenan da shugabansa, kowa da aqidarsa, kowa da wanda ya yadda. To nan fitina ta taso daga Iraki, inda aka kashe Ali ibn Abi Talib, inda aka kashe Imam Hassan. Kai za ku ji ma inda aka dinga yanke-yanken kai a Iraki in muka zo. A yanko kan wannan, a kawo khalifan zamanin, a yanko kan wannan, duk a Iraki aka yi wannan tsiya, duk a Iraki ne. Da Iraki ne. Haka na aka zugo mutanen Iraki daga Kufa suka yi shiga na masu tafiya umura, za su je Madina a suna so su zo su kalubalanci Usman bin Affan ne kan yana zalunci. Kafin su zo sai gwamnansa da yake Kufa sai aiko masa ya ce to ba akwai mutanen da suka taso daga nan da suna za su je umura, amma tsakani da Allah ba umara suke nufi ba, kai suke hari, ka sai da kai ka tare su.
shikenan Usman sai kira Ali bin Abi Talib ya kira shi yace to ga mutanen Iraki suna zuwa na san suna darajanta ka suna kimanta ka fiye da ni ka isar mun game da sharrin su ka tare su ya rage saura mil 3 za su shiga Madina Ali bin Abi Talib sai je tarar da su a wurin mutum sama da 10,000 an yi mobilizing ɗinsu. Ali bin Abi Talib ya tambaye su bayan ya yi godiya ma Allah ya yabo ga Allah ya ce me ke tafi da ku ji tsoron Allah ku gaya mun tsakani da Allah abin da ke tafi da ku. Suka ce mulkin Usman ne ba su yarda da shi ba, wani ya bude ya ce zalincin Usman ne ba su yarda da shi ba, ya bibita mutanen gidansa ya bibita kabilansa wajen kyauta ma a baitul mal ma baya adalci baya kaza shine muka zo masa nasiha wani nasiha mutum 10,000 nasiha mutum 10,000 ana wace irin nasiha ce wannan wa mutum daya. Ali bin Abi Talib ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ya nuna musu matsayin Usman, ya nuna musu matsayin haɗuwan al'umma akan shugaba guda da fitinan da za ta biyo baya in an rasa shugaba guda. Ya musu wa'azi, ya musu ya jawo musu ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah, jikinsu ya yi lukus. Suka ce to kafin mu koma ka ɗauka mana alkawarin za ka je ka yi Usman bin Affan kai ka masa nasiya a madadinmu ya gyara yadda yake tafi da al'amarinsa da mulkinsa, ya koma yana bi alkawarin da ya yi, ya koma yana bin sirati Abubakar wa Umar. mun yanzu ya fandare ya kauce su ba su haka ba, in bai gyara ba za mu dawo. Ali bin Abi Talib ya dauka musu alƙawari, suka yi ban kwana da shi suka tafi. Ya zo samu Usman bin Affan ya ce alhamdulillahi allazi kafana sharrahum, muna godiya da Allah da ya isar da mu da sharrin su sun koma. Amma ga nasiha, sun ce yadda kake tafi da al'amuranka na mulki ka fauɗe ka fanɗare mu alƙawarin da kai na tafiya akan alkitabu wa sunna da kuma sirati Abubakar wa Umar, ta haka ga gyara. Usman bin Affan ya ce shi dan adam ne mai kuskure, ba zai barrantar da kansa cewa baya yin kuskure ba, amma in ya yi kuskure Allah gafarta masa, amma zai ci gaba da gyara gurgurun iyawansa. Shi kenan kada mutane bayan sun koma, Usman yana ci gaba da mulkin, sai ga mutanen Masar kuma an zugo su Misra. Lokaci ya cika? Wai kun ji ga lokaci ya cika, ba mu zo kan gaba ba. To amma mu bari, an zugo mutanen Iraki wanda suke Kuba sun zo, Ali bin Abi Talib ya tafi da su, so za mu tashi ko mutanen Masar su ma an zugo, su ma sun zo Madina. Ayi hakuri, kamar da na ga muku wannan tarihi ba za mu yi shi a gurguje ba, za mu tafi a in ma shekara 10 za mu bi shi ɗaya bayan ɗaya. Kun gane? Don mu bance da matsalar take. In ba mun banci matsalar ba da mu gane hayaniyar da ake cusawa mutane ba bisa adalci ba. Yawa da Allah ya haƙuri, yawa za mu bi a hankali. Idan muka zo satin da zai zo Allah ya sa muna cikin raye, in muka gama tarihi waɗanda aka dinga ingilo suna zuwa, za mu gama da darasi da mu koya me ya faru daga ɓangaren Usman, daga ɓangaren Ali bin Abi Talib, daga ɓangaren su waɗanda ake turowa ɗin. An gane wannan? Na'am. Assalamu alaikum. Ma tambaya cewa shin akwai bambanci ne tsakanin ahlul baiti da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yes, wannan tambaya ne mai kyau. A wani guri suna da bambanci, a wani guri ba su da bambanci. Inda suke da bambanci, waɗannan jinin manzon Allah ne. Kamar yadda Ali bin Abi Talib tsakaninsa da Usman, akwai inda suke da bambanci, akwai inda ba su bambanci. Kasancewarsu dukkan sabon manzon Allah ne
Ali ibn Abi Talib da Usman ba su da bambanci, amma wajen dangantaka nasaba Ali ibn Abi Talib shine jinin manzon Allah, dan babbansa ne, a gaban manzon Allah ma ya tashi, manzon Allah ne ma ya masa aure, shi ya rene shi. Haka nan ahlul baiti su jinin manzon Allah ne, amma aka zo wajen kasancewa su sahabban manzon Allah musulmi wannan duka ɗaya ne. An gane wannan? Saboda kan nan ahlul baiti suna da daraja ta dangantakansu da manzon Allah, jinin manzon Allah. An gane wannan? Sai sama manzon Allah yake cewa Hassan da Husaini wanda ya so su ya so ni, wanda ya ƙi su ya ƙi ni. An gane wannan? Saboda menene? Jininsa ne. Saboda kan ahlul baiti suna da falala ta dangantakansu da manzon Allah. Amma aka zo wajen sahabbai kuma kasancewar su sahabbai ne, sahabbai da kuma duk ɗaya ne, kuma yana da falala irin tasa. Na'am. Wannan kuma na tambaya yana cewa wai a cikin tafi Imam Suyuɗi wai ya ce Yazid shine ya tura aka kashe Sayyidina Hussein, shine matsayin wannan. Da mai wannan tambaya ya yi hakuri, za mu zo tarihin shi filla mu fede biri har wutsiya. Ka ji cin Imam Hussein shi yace a kashe shi ko ya Yazid shi yace a kashe Imam Hussein ko ya tura ne a tare shi kar ya shiga Iraki dan kada fitina ta tashi, shi kuma wanda aka sa ya tare shi ya azarbabi ya kashe shi. Duk in muka zo zaka ci da ma abinda shi Yazid ya faɗa bayan an kashe Imam Hussein. Ai na dan kuduro muku ma da yake cewa wa Ibn Ziyad yace ka hada ni faɗa da mutane, ka sa kiyayya na a zukatan musulmi, ka kashe dan diyar manzon Allah mai daraja mai kima, ka taso da kiyayyan musulmi a kaina, ka bata mun mulki, zan muta dan kai har ƙarshen rayuwa na musulmi suna kina. Yana girawa gwamnansa wane ne? Ziyad bin Ubaidullah bin Ziyad. Yace ka sa kiyayya na zukatan musulmi, ka kashe shi wanda bai cancanta kashe ba, ya baka zaɓi guda uku, ka ki zaɓen ko ɗaya. Yace masa ko ka bashi ya zo guri na ya sa hannunsa a hannuna sai yadda na ga dama da shi kaki, ko ka bashi ya koma Makka ya fito inda ya fito kaki, ko ka bashi ya biyo ta kafa ya tafi wata garan musulmi ya je mutacen kaki. Yace tir, yace wallahi da ni